Yango Maryam amarya Abdulbasi yango Maryam amarya komai da lokaci ranar ko wannan lamari ala zan kira sarkin da shi amsa mai kira to gani na taho na yo dan mara cikin Abdullahi ranar buci kafin a ɗaura aure an fara baiko Abdul da kai da Maryam kun shekara na san gidan su Maryam Abdul ka aiko yau gashi na taho